nafsin za'iqatul maut da mai rai zai zama gawa wacce ran haka ne da ko ba mu nan daga mun zama gawa kullu nafsin za'iqatul maut da mai rai zai zama gawa wacce ran haka ne da ko ba mu nan daga mun zama gawa ka rage buri duniya ba wuri na zama ba karka biye rodin duniya ta kai ka can har ta baro karka dinga kafafa don ka sanya riga na aro duk abin da ka samu a nan duniya dai za ka baro ka rike hanyar Allah da manzo shine za ya fi ma rahamar Allah muke bida a duk sa'in da ta zo kullu nafsin za'iqatul maut da mai rai zai zama gawa wacce ran haka ne da ko ba mu nan daga mun zama gawa Allah na gode maka kai min ido ba da kuɗi ba kai mini kunnuwa kafafu su ma ba da kuɗi ba hakanan ka sanya kwakwalwa jikina ba da kuɗi ba kai mini hankali lafiya su ma ba sayan su ne yau ba Allah ka cika mai baiwa fi kira akan mafa bayi Ubangiji mun gode maka daga ni'imomin da ka yi kwanciyar kabari gaskiya ne ba ƙarya a ciki haka ma mutuwa gaskiya ce babu ƙarya a ciki idan kana kokonin to koma baya za ka tuno a da ku nawa ne a gidanku yanzu ya irigen ya zamo wasu sun mace kafin kai ma dai ka zamo kawo a ran da mutuwa nan dai ta zo dai ka gano kullu nafsin za'iqatul maut da mai rai zai zama gawa wacce ran haka ne da ko ba mu nan daga mun zama gawa ya dan uwa ina roƙon ka ka duba kanka don kai gyara laifukan da kake yi ka sani ka dan duba kai gyara ita duniyan nan ba matabata ba ce lahira kuma aikin da kake yi mai kyau ko aka saka za ka makoma a nan za ka girba abin da kai ranar babu maboya da ka kai sai halinka a ranar babu maboya Allah ya yi mana ni'ima ya ɗan uwa na ka tuno shi ya yi ma sutura har ido ma don ka gano amma kai ɗan adam akwai mantuwa dai ka tuno wallahi Allah na san ka ya ɗan uwa na ka jiyo ka bi Allah da manzo ya ɗan uwa na ka jiyo da a kowane lokaci mutuwa na nan za ta iso kullu nafsin za'iqatul maut da mai rai zai zama gawa wacce ran haka ne da ko ba mu nan daga mun zama gawa ka duba soyayya na iyaye a ran da muka tashi makwanci ga daga iyaye kowa ta kan sai ke dai kuje a ranar kowa ta kansa yake dai kuji ajiga kadai shi zai fidda kai sai rahamar Allah kaji shawara ta mu gyara kafin mu iske mamakwanci a haka kadai rahamar Allah za ta same mu kwarai
da mu za mu yi kame tunanin komai muke wai shi ba ya gani. Ka sani duk abin da kake Allah na nan za ya gani. Mu kokarta mu guje abin da shi bai sanya gani. Mu sanya duk abin da ya ce mu yi shi don shi za mu yi. Amma idan muka ce za mu saba masa to za mu gani. Kullu nafsin za'iqatul maut, da mai rai zai zama gawa. Wacce ran haka ne da ko ba mu nan daga mun zama gawa. Kullu nafsin